Allah anja kocu bishiya ta gabas dan abiji sun ce da Allah matan nan na cikin nan gurin da Allah su gada ba nan gurin an tare da ne dan dalibai ga lumfaran daga baya daga bangaren arewa ita ce ta wata aure ko dai su hakura su zauna da Allah da annabi ko kuma su zauna daga baya bayan wannan zaren da muka daura taron karatu ne ko taro ne na alkur'ani mai girma duk wanda ya zo wannan guri ya zo ne saboda darajar wannan littafi namu mai tsarki musamman mata da suke a bangaren gabas gindin cediya da Allah da annabi guri ne da aka tara zama ɗalibai yayanku da Allah tsuguna don kuma tsugunan ba zai wato da Allah da bangare kanna mata da aka tanazar daukan bangaren arewa to yanzu za a so mu gudanar da abin da ya kawo mu muna addu'ar yadda za mu soma wannan taro lafiya Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya waɗanda Allah ya albarkata da wannan karatu muna addu'ar Allah ya sa ya zama tafarkin tsira ga rayuwarsu zama waɗanda za su biyo bayansu nan gaba manya-manyan malamanmu mune muku fatan alkhairi da addu'a wannan tattaki da kuka yi daga guraren hutu mai nisa don halatta wannan wuri irin bakinmu na Lagos da suka taso suka yi tattaki tun daga birnin Lagos tafiya ta kwana da wuri don zuwa su shaidawa kansu da idanunsu amine ne ga shugaban makarantar amine ne ga shugaban wannan makaranta wato malam Iliyasu Sani Shu'aibu garin malam wanda aka sani da kakali mune muku godiya Allah ya saka da alkhairi Allah ya san zumunci shin kun ga fa ya hada umarni kusa a kwari ne ne ya sa bai kara su a lokacin ba yana ba wa al'ummarsa ta kuni ya kuma hada umarni a gudanar a ci gaba da gudanar da taro amma ni yana nan a kan hanya zai zo ga dukkan alamu akwai yan majalisar sana'a na abun sai su ta kasa ni garin malam alaka abdurrahman tsoho da jamlatu garin malam alaka wasu umar usman garin malam saboda haka saboda Allah ne da sarki tsira da aminci da kara tabbata ga shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manyan baki shugabanni masu rike da farautu namu na gargajiya masu albarka yan kasuwa iyayen yara malamai ɗalibai da yan siyasa da sauran yan uwa da abokan arziki assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu muna gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana kuma yadda kuke mu da zuwa wannan muhimmin taro mai matuƙar alkhairi tare da albarka da farko ka ce ne mai girma wanda da alkhairi ne ba ne guda 35 na wannan makaranta mai albarka a yau ake taron ta su murna buran dauko nemar sosai alqur'ani mai tsarki da Allah ya musu arziki fam an ga ba Yusuf ba an ga ba Dawu na gan shi zai zama kamar da shi da su kan fiyara da iyayen su da sauran al'ummar da suri na wannan yanki baki da kamar yadda aka umarta shugaban Allah da neman izinin kowace a gabani musamman masu fice da farautu namu na gargajiya irin su mai girma ɗan masani da kuma dallatu kafin jikowar mai girma uban ƙasa a jiyar Rano hakimin ƙaramar hukumar garin malam Alhaji Lawal Abubakar Madaki muna neman alfarmaku da fara to alhamdulillah a kowane lokaci da yanzu alamu sun nuna
mai girma a jihar Rano hakimin garin Mallam yana dabbe shigowa wannan haraba taro mai albarka wanda kuma dama shi yake hakurin zuwan karfuwarsa da ya zo za a umarci a buɗe wannan taro mai albarka da addu'a a fara kamar yadda aka yi tanadi kuma muna fatan za a yi taron lafiya a kammala lafiya a jihar Rano hakimin karamar hukumar garin Mallam Alhaji Lawal Abubakar Madaki ya samu halartar wajen wannan taro mai albarka muna mai girma a jiya Lale Marhaban da zuwa wajen wannan taro mai albarka Allah ya sanya albarka gyara ki muku barka da sauka gashi nan ana gaisuwa ga shi mai girma a jihar Rano hakimin karamar hukumar garin Mallam ya zauna kuma ga shugaban ita wannan makaranta da sauran malamai sun je suna gaisuwa da shi mai girma a jihar Rano hakimin karamar hukumar garin Mallam Alhaji Lawal Abubakar Madaki. To, don Allah mata na daga nan gabas an ce a yi haƙuri a ɗan maza a ba ɗalibai dama su zauna don Allah matan nan mata iyayenmu mata don Allah a yi haƙuri a ba ɗaliban nan su zauna alhamdulillah ta kine don Allah da nufinsa mai girma a jihar Rano yana karɓar gaisuwa daga manyan al'umma ko kuma manyan mutane na wannan ƙaramar hukuma mai albarka waɗanda suka haɗar da ɗan kasuwa malamai ma'aikatan gwamnati yanzu ga mai girma mai zai gwamna shawara nan akan harkokin da suka shafi makarantun tsangayu a lissa da abashi an zai gaisuwa da sauran na dama da shi mai girma hakimi musamman na hango shi mai girma ɗan masani suna tare da hakimi kuma kamar yadda mai girma hakimi muka ji muka nemi izini da alfahamar mai girma hakimi nan Najeriya a yanzu Najeriya muna so jama'a a haƙura a yi nasu samu ne ne a buɗe wannan taro da addu'a daga bakin alaramma Mallam Hamisu na iya alaramma Mallam Hamisu na iya shi ne zai buɗe wannan taro mai albarka da addu'a a saurara alarama Mallam na iya ga idan ya zo yana nema yau yana bin saka mai girma a jihar Rano hakimin karamar hukumar garin Mallam wanda ya an shigo sai kuma yanzu zai sai bude wannan taro mai albarka da addu'a don Allah jama'a saurara iyaye mata a yi hakuri a natsu da sauran jama'a yanzu ga Mallam alarama Mallam na iya Hamisu na iya zai gabatar da addu'ar bude wannan taro mai albarka Allah'a emanet olun.
bai kai ya tsaya a irin wannan mauki dan fuskanta irin wadannan fuskoki ba da gudanar da wani abu na ilimi to amma abin da ya tara mu shine karatu da karantawa shugabannin mu malaman mu sun umurce mu dan su koyar da mu domin randa ba su tsaya da irin wadannan ayyuka ba mu da ainihin wani uzuri dole ne mu sadar da umurnin su muna fata Allah subhanahu wataala ya kasance tare da mu dan uwan musulmi abin da ya shafi ilimi abu ne sananne da ni'imarsa a wurin al'umma Allah madaukakin sarki a cikin halittunsa mafifita mafiya daraja su ne mala'iku amma Allah subhanahu wataala ya fifita annabi Adam akan mala'iku ne da ilimi kadai kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tambayi mala'iku sunayen dukkan wani nau'in bishiya da tsoro da duk abin da ya kasance a doran ƙasa dukansu ba sani ba suka fawwala sani ga Allah Allah subhanahu wataala ya tambayi annabi Adam bayan ya sanar da shi sai ya sanar da su wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula bayan annabi Adam ya ainihin ba su sunayen waɗannan abubuwa sai Allah ya ɗaukaka darajarsa a kan su ya umurce su da su yi sujada na gaisuwa ga annabi Adam abin da zan ja hankalina a kai kawai shi ne babu wani abu da za ka yi ka samu sakamakonsa a duniya da lahira sama da ilimi sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama mafi alkhairi a cikin ku shi ne wanda ya karanci alqur'ani mai girma kuma sai ya karantar da shi yanzu alhamdulillah ga shugaban wannan makaranta da dalibansa yayi bayanin daliban da aka yaye a wannan makaranta daga cikin su akwai mahaddata alqur'ani babin da yafi komai ban sha'awa malam Iyasu nan da shi da sauran malamai da suke wannan kokari malaman suna nan wasu ma suna nan tare da shi ku wannan alkhairi da aka samu suna da shi a mizanin su babu wani dan kasuwa da yake da irin wannan riba yau suna raye ko bayan ba sa raye duk lokacin da aka samu irin wannan fa'ida Allah zai sanya sakamakon haka a cikin mizanin su wadannan dalibai da aka yaye duk randa wani ya karantar da aya daya ko ya yi tilawar aya daya malaman da suka karantar da su suna da sakamako malaman malaman su suna da sakamako har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine malamin al'umma gaba daya a takaice abin da zan ja hankali na akai kawai shine akwai wata marhala da take bada kalubale a rayuwar dalibai gaba daya shine wani marhala da malaman addini malaman ilmun nafsi suke kiranta marhalatul murahaba wani shekaru ne wanda yake tsakanin jarirantaka zuwa balaga wannan shine rayuwa mafi hadari a cikin rayuwar duk wani mutum a rayuwarsa shine rayuwar da ake bukatar sananin tarbiyya na kowani yaro daga lokacin da aka haife shi lokacin da aka haifi yaro marhalan da yake wucewa na kufula daga haihuwarsa zuwa rarrafansa da tafiyansa kafin ya fara zuwa makaranta duka waɗannan rayuwa ne masu sauki kuma hadarinsu yana da karanci amma marhala ta murahaka wani rayuwa ne daga lokacin da mutum ya fara ansa sunansa dan adam lokacin da mutum ya kai shekara 11 zuwa shekara 15 zuwa shekara 25 wani lokaci ne mai tsananin hadari yana da marhaloli guda uku akwai marhala ta farko ita ce shekara 11 zuwa shekara 14 daga shekara 14 zuwa shekara 18 daga shekara 18 zuwa shekara 25 a wannan shekara na farko mutum yana kasancewa ne a rayuwar dabba bai san abin da yake yi ba iyayensa da malamansa su za su rinka nuna masa abin da ya dace yayi in sun dora shi akan daidai zai tafi idan sun bar shi a karkacen zai tafi sai ya matsa marhala ta biyu lokacin da ya kai shekara 14 zuwa shekara 18 wannan rayuwar ita ce tafi tsanani rayuwar da yaro yake ganin mahaifinsa bai iya ba yaro yake ganin malaminsa bai iya ba
a daidai lokacin da yake ga duk duniya ba wanda ya san daidai sai shi kadai ko da mahaifiyar da ta haife shi ko mahaifin da ya haife shi to a wannan lokaci yaro yana buƙatar nasuwa ne iyaye da malamai su kula da wannan lokaci abinda lokaci ake nuna mun yayi lallai ne malamai su kiyaye idan ka ce zaka bi yaro da ƙarfi kai tarbiyar sa irin waɗannan shekaru to ƙarshe ka fandara shi ka karkatar da shi karkace wanda ba zai miƙe ba sannan idan ka kyale shi kuma to zai zame mu al'umma hadari irin hadarin da ba za a iya samun mafita a ciki ba marhala ce ta rarrashi da karantarwa da shiryarwa lokaci ba zai bamu daman dogon yin wannan bayani ba abu ne da nake so in ja hankalin ƴan uwana malamai su karantar da iyayen yara a kula da tarbiyyar yara a wannan marhala saboda tsananin hadarinta domin hadarin da yake ciki shine da yawar jama'a suna karkacewa ne a wannan lokaci sukan canza abokai in sun haɗu da na banza matsala yakan faru a cikin al'umma in sun daidaitu muna fata Allah subhanahu wata'ala ya haska ma malamanmu irin waɗannan buƙatu da muke da su da iyayenmu sannan hukuma ta sanya hannu duk lokacin da aka samu wani ɗabi'a ya fita wanda ya saba ma shari'ar musulunci hukuma ta sanya hannu a haɗu da malamai da iyayen yara a magance shi muna addu'a ga ɗaukakin al'umman da suka haɗu a wannan wuri Allah ya saka mu kowa da gidajen aljanna Allah subhanahu wata'ala ka sanya mu cikin ahalin alqur'ani waɗanda su ne zaɓaɓɓun ahalinka malamanmu da suka karantar da su Allah ka ƙara albarka a rayuwarsu iyayenmu da suke tarbiyyarsu Allah ka ƙara albarka a rayuwarsu shuwagabanninmu da suke kula da rayuwarmu da ainihin abin da zai ciyar da mu gaba Allah ka ƙara musu ɗaukaka ka ɗora su a kan daidai وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم الحمد لله جوابي كنان أكو مهمان شرن يمان جلدي غمت أسال سوران الأمة دقباكين الشيخ أبو ويس السلفي كما منا آيالا مرحبا دزوان بابا مالمي دكتر محمد ساني sai da fatan ubangiji ya da aka zo wannan guri lafiya Allah ya sa a koma lafiya abu na gaba saboda yanayin lokaci shine za mu saurari bayani akan raba kyaututtuka na musafuka daga bakin Malam Habibu Salim Mika'il Aliyu Salim yana ina shi kuma gashi ya zo Aliyu to Aliyu ya zo sai Umar Ibrahim ina Umar Ibrahim Ishaq Habib to ina Umar Ibrahim Umar to alhamdulillah yanzu Alhaji Mustafa zai bada kyauta ga zamu za a fara ba Ishaq Habib shi ne wanda ya zo na uku daga nan sai Umar Ibrahim wanda ya zo na biyu Aliyu Salim sai Aliyu Salim shi ne wanda ya zo farko a wannan musabaka ta yin biyar Allahu Akbar Allahu Akbar to muna godiya kankanin sai ɓangaren mata indu biyar za mu kira na Firdausi Abdulrahman tsoho da kuma na Firdausi Abdulrahman tsoho sai Maryam Nasir da kuma Zainura Abubakar a taso da sauri Zainura Abubakar Zainura Abubakar
sauri sauri ko da sauri kuma makare da yawa ke ki ba fara ba to zanuwa Abubakar ita ce wato ta zo ta uku a wannan musabaka ta bangaren mata a ɗinsu biyar ga sanan ta ka kuma gudunmuwar daga Dizel Allah ya saka alkhairi sai kuma Maryam Nasiru wacce ta zo ta biyu Maryam Nasiru ita ce ta zo ta biyu yayin da Nana Fitausi Abdulrahman Tsoho ta zama barzuwa a gasar karatun Alkur'ani a wannan musabaka ta ɗinsu biyar muna godiya Allah ya saka alkhairi na da goma za mu sake komawa fada amma wannan karan za mu kirawo mai gida na baki abin magana mai girma dan masanin garin malam a zo a sa albarka wajen mika gudunmuwa ga gwarazan musabaka a ɓangaren maza masu izu goma za mu kirawo Hassan Abdulrahman Mansur Hassan Abdul Mansur a taso da sauri da Allah maza idan an zo da ku kuma kokarin kuma kun kuma ka zari fa Abdullahi Rabiu sai Abdullahi Rabiu sai kuma Umar Muhammad ina so ni mama to Hassan Abu Mansur shi ne yazo Hassan Abdul Mansur shi ne wanda ya zo na uku a wannan musabaka da kuma dan masani zai ba shi tashi gudda a kyautar alhamdulillah Allah sai albarka wanda ya zo na biyu a musabaka ilu goma a ɓangaren maza shi ne Abdullahi Rabiu kai ma ga gudunmuwa daga wajen dan masani ya kuma karɓa Allah ya saka da alkhairi Umar Muhammad shi ne wanda ya zo zakara kuma farzo a wannan musabaka ta ilu goma a ɓangaren maza dan masani ba musallame ka ba kai ku dawo dan masani ba musallame ka ba to alhamdulillah dan masani yace la sakara Allahu akbar ya musuhu ya yi koyi ga bigima a jiya lalo to dan masani akwai mata su ma da suka kaga muhimmiyar da su ne wannan karatu alqur'ani a bangaren ibnu goma su ma matan dan haka muna kiran Rahama Abdul Qadir sai Rabi'atu Abdulrahman Tsoho sai Maryam Ahmad ku zo gaba daya Rahama Abdul Qadir Rabi'atu Abdulrahman Tsoho Maryam Ahmad yaji ma dan mutane waɗannan su ne waɗanda suka taka rawa sosai a musabaka karatun Alqur'ani amma zuwa akwai wacce ta zo ta faru ta fi ta uku da ita mu fara ita ce Rahama Abdul Qadir to gashi nan ta karɓo hudu mota daga wajen ɗan Rahama da sannan wacce ta zo ta biyu ita ce Rabi'atu Abdulrahman Tsoho Maryam Ahmad ita ce gwarzuwa a wannan musabaka ta ɓangaren mata a ɓangaren izu goma Maryam Ahmad ita ma ga tace tokin ta samu da kuma tokuni daga wajen mai girma dan masarin garin malam muna godiya Allah ya saka Allah ya saka alkhairi ayo da muna fada ana taimaki mai girma a jiya rano za mu sake kiran mai girma jallatin wannan ƙasa shi ma ya zo ya bada kyauta ga wasu daga cikin ɗalibai waɗanda suka taka muhimmiyar rawa ko a gasar musabaka alqur'ani da aka gabatar a ɓangaren izufi 20 a ɓangaren maza muna kiran Abdulhadi Ilyasu sai Aminu Isma'il da kuma Talhatu Mas'ud to sun hangana to a cikin waɗannan maza ne da suka taka muhimmiyar rawa wajen musabaka a izu 20 wanda ya zo na uku shine Abdulhadi Ilyasu to gashi nan zai karɓi tasa kyautar daga wajen jallatin garin malam Allah ya saka da alkhairi wanda ya zo na biyu shine Aminu Isma'il Allah ya saka da alkhairi zakara a cikinsu shine Abdulhatu Mas'ud waɗannan su ne gwaraza a izu 20 a gasar musabaka da aka gabata ko babu komai za a samu ƙarin
masana ilimi na addini wanda kuma dukan mu mun sani ba a bautawa Allah da ka kuma duk abin da kaga an samu a rayuwa an same shi ne ta dalilin ilimi dan haka ilimi abu ne wanda ya zama wajibi ya zama tilas a samarwa da iyali a samarwa da ƴaƴa da sauran al'umma dan haka muna kira ga mahukunta da mu kanmu waɗanda za mu iya ba da gudunmuwar kada mu raina ta ko da daira biyar ne mu saka ta zama tamu gudunmuwar da za mu ciyar da wannan makaranta gaba muna fatan ubangiji Allah ya ba da ƙwarin gwiwa da kuma izinin taimakawa daga ainihin ƴan uwa al'umma mawadata yanzu za mu saurari muhadara akan muhimmancin neman ilimi musamman ga matasa da al'umma daga bakin sheikh malami sheikh abu awais assalahi duba da yanayin lokaci aka ce malam a takaita saboda yanayi na lokaci za mu saurari wannan muhadara ne akan muhimmancin neman ilimi ga matasa da sauran al'umma daga bakin sheikh abu awais assalahi Akaramakallah. Za mu saurari muhadara ne akan muhimmancin neman ilimi ga matasa da sauran al'umma daga bakin Sheikh Abu Uwais As-Salafi. Akaramakallah. Bismillah. A'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytanir ra'im rajim. 'Alaykum ya ahibbatana as-salamu وأتحفكم برحمته السلام وطوعكم مساكين طيبات تحية من تطوعها السلام فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد أيها المسلمين mai girma hakimi wannan gunduma da ainihin manya-manyan jagorori na hukuma da manya-manyan hafizai da manyan gwanaye da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta wannan alƙarya da shi da sauran 'yan uwana ɗalibai ne mana fatan alƙairi da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ni'imar da ya yi alƙawarin azurta wanda suka kasance a irin wannan mawuƙi da shi Allah ya azurta mu da shi na ainihin lulluɓe mu ko kewaye mu da mala'iku za su yi Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci sunayen mu a sama sannan rahama ta sauka gare mu ƴan uwa musulmi wannan ƙanƙanin lokaci ba zai isa a yi bayani a kan falalar neman ilimi ba sai dai tunatarwa tare da cewa wanda aka umurta bai kai ya tsaya a irin wannan mawuƙi don fuskantar irin waɗannan fuskoki ba da gudanar da wani abu na ilimi to amma abin da ya tara mu shine karatu da karantarwa shugabanninmu malamanmu sun umurce mu don su koyar da mu domin randa ba su tsaya da irin waɗannan ayyuka ba mu da ainihin wani uzuri dole ne mu sadar da umarninsu muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance tare da mu ɗan uwa musulmi abin da ya shafi ilimi abu ne sananne da ni'imarsa a wurin al'umma Allah maɗaukakin sarki a cikin halittunsa mafifita mafiya daraja su ne mala'iku amma Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita annabi adam a kan mala'iku ne da ilimi kaɗai kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tambayi mala'iku sunayen dukkan wani nau'in bishiya da tsoro da duk abin da ya kasance a doron ƙasa
dukansu ba sani ba suka fawwala sani ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya tambayi annabi Adam, bayan ya sanar da shi sai ya sanar da su, wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula. Bayan annabi Adam ya ainihin ba su sunayen waɗannan abubuwa, sai Allah ya ɗaukaka darajarsa a kan su, ya umarce su da su yi sujada na gaisuwa ga annabi Adam. Abin da zan ja hankalina a kai kawai shi ne, babu wani abu da za ka yi ka samu sakamakonsa a duniya da lahira sama da ilimi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Mafi alkhairi a cikin ku shi ne wanda ya karanci Al-Qur'ani mai girma kuma sai ya karantar da shi. Yanzu alhamdulillahi ga shugaban wannan makaranta da ɗalibansa ya yi bayanin ɗaliban da aka yaye a wannan makaranta. Daga cikinsu akwai mahaddata Al-Qur'ani, to abin da ya fi komai ban sha'awa, Malam Iyasu nan da shi da sauran malamai da suke wannan ƙoƙari, malaman suna nan, wasu ma suna nan tare da shi. Duk wannan alkhairi da aka samu suna da shi a mizaninsu. Babu wani ɗan kasuwa da yake da irin wannan riba. Yau suna raye ko bayan ba sa raye, duk lokacin da aka samu irin wannan fa'ida, Allah zai sanya sakamakon hakan a cikin mizaninsu. Waɗannan ɗalibai da aka yaye, duk ran da wani ya karantar da aya ɗaya ko ya yi tilawar aya ɗaya, malaman da suka karantar da su suna da sakamako, malaman malamansu suna da sakamako har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne malamin al'umma gaba ɗaya. A takaice, abin da zan ja hankalina a kai kawai shi ne, akwai wata marhala da take ba da ƙalubale a rayuwar ɗalibai gaba ɗaya. Shi ne wani marhala da malaman addini, malaman ilimin nafs suke kiranta marhalatul murahaba. Wani shekaru ne wanda yake tsakanin jarirantaka zuwa balaga, wanda shi ne rayuwa mafi haɗari a cikin rayuwar duk wani mutum a rayuwarsa. Shi ne rayuwar da ake buƙatar sanannin tarbiyya na kowane yaro daga lokacin da aka haife shi. Lokacin da aka haifi yaro, marhalar da yake wucewa na ƙufula daga haihuwarsa zuwa rarrafarsa da tafiyarsa kafin ya fara zuwa makaranta, duka waɗannan rayuwa ne masu sauƙi kuma haɗarinsu yana da ƙaranci. Amma marhala ta murahaka wani rayuwa ne daga lokacin da mutum ya fara ansa sunansa ɗan Adam. Lokacin da mutum ya kai shekara 11 zuwa shekara 15 zuwa shekara 25, wani lokaci ne mai tsananin haɗari. Yana da marhaloli guda uku. Akwai marhala ta farko, ita ce shekara 11 zuwa shekara 14, daga shekara 14 zuwa shekara 18, daga shekara 18 zuwa shekara 25. A wannan shekara na farko, mutum yana kasancewa ne a rayuwar dabba, bai san abin da yake yi ba. Iyayensa da malamansa su za su rinka nuna masa abin da ya dace ya yi. In sun ɗora shi akan daidai zai tafi. Idan sun bar shi a karkacen zai tafi. Sai ya matsa marhala ta biyu, lokacin da ya kai shekara 14 zuwa shekara 18. Wannan rayuwar ita ce tafi tsanani. Rayuwar da yaro yake ganin mahaifinsa bai iya ba, yaro yake ganin malaminsa bai iya ba. A daidai lokacin da yake ga duk duniya ba wanda ya san daidai sai shi kadai, ko da mahaifiyar da ta haife shi ko mahaifin da ya haife shi. To a wannan lokaci yaro yana buƙatar nutsuwa ne, iyaye da malamai su kula da wannan lokaci. Abinda lokaci ake nuna min yayi, lallai ne malamai su kiyaye. Idan ka ce za ka bi yaro da ƙarfi kai tarbiyyarsa irin waɗannan shekaru, to ƙarshe ka fantara shi, ka karkatar da shi karkace wanda ba zai miƙe ba. Sannan idan ka ƙyale shi kuma, to zai zame ma al'umma haɗari, irin haɗarin da ba za a iya samun mafita a ciki ba. Marhala ce ta rarrashi da karantarwa da shiryarwa. Lokaci ba zai bamu daman dogon irin wannan bayani ba. Abu ne da nake so in ja hankali ɗan uwana malamai su karantar da iyayen yara, a kula da tarbiyyar yara a wannan marhala saboda tsananin haɗarinta.
domin hadarin da yake ciki shine da yawar jama'a suna karkacewa ne a wannan lokacin sukan canza abokai in sun hadu da na banza matsala yakan faru a cikin al'umma in sun daidaitu muna fata Allah subhanahu wataala ya haska ma malaman mu irin waɗannan bukatu da muke da su da iyayenmu sannan hukuma ta sanya hannu duk lokacin da aka samu wani ɗabi'a ya fita wanda ya saba ma shari'ar musulunci hukuma ta sanya hannu a haɗu da malamai da iyayen yara a magance shi muna addu'a ga ɗaukakin al'umman da suka haɗu a wannan wuri Allah ya saka ma kowa da gidajen aljanna Allah subhanahu wataala ka sanya mu cikin ahalin alqur'ani waɗanda su ne zaɓaɓɓun ahalinka malamanmu da suka karantar da su Allah ka ƙara albarka a rayuwarsu iyayenmu da suke tarbiyyarsu Allah ka ƙara albarka a rayuwarsu shuwagabanninmu da suke kula da rayuwarmu da ainihin abin da zai ciyar da mu gaba Allah ka ƙara musu ɗaukaka ka ɗora su a kan daidai wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum to alhamdulillah jawabi kenan akan muhimmancin neman ilimi ga matasa da sauran al'umma daga bakin Sheikh Abu Uwais As-Salafi kuma muna yaba marhaban da zuwan babban malami Dr. Muhammad Sani Hussein da fatan Ubangiji yadda aka zo wannan guri lafiya Allah ya sa a koma lafiya abu na gaba saboda yanayi na lokaci shine za mu saurari bayani akan raba kyaututtuka na musabaqa daga bakin Malam Habibu Salim Mika'il Hamza Garba da Ibrahim Abubakar Yunusa a inda biyu ɓangaren maza ana rama malam hannu su ne iya usman barawo ina usman barawo to alhamdulillah ya karɓi nashi sai kuma hamza garba daga nan sai wanda ya zo kwallo a ciki a gasar musabaqa ta na inda biyu shine Ibrahim Abubakar Yunusa shi ma ya karɓi tashi gudunmawa Allah ya saka rai mata mata ɓangaren mata kuma a ɓangaren inda biyu za mu kirawo ta uku Hawwa'u Lawal Hawwa'u Lawal Hawwa'u Lawal ta taso daga nan sai Hafsat Iliyasu Sani Malam Muhammadu kuma ta farko ita ce Rabi'atu Buhari don ka fito da hanzari fito da hanzari Hawa Ulon, Hafsat Ilyas Sani, Rabi'atu Buhari. yanzu za mu kirawo Alhaji Mustapha Dan Azumi ATZ shi ma yanzu ya sa albarka wajen mazan da suka samu nasara yanzu nan mai girma Alhaji Fa'ad Abashe tsohon shugaban ƙaramar hukuma ya ce a baku shi ma ga tasa gudunmawa wannan da wannan da wannan da
to ai mana afwa muna kokarin mu tafi can kasa da wasu wurin muke ai mana afwa za a jira raba lambobi ga wasu fitattun mutane yan asalin wannan kasa da suka bada gudunmawa wajen bada gudunmawa a wannan makaranta malam Ilyasu Salisu Aibu shine zai tabiskan ci gaban harkokin addinin musulunci da kuma makarantu za mu buƙaci wato malam Ilyasu Salisu Aibu ya taimaka masa wajen sharhi ga waɗannan bayin Allah da za a baiwa waɗannan takardu ko kuma shaida a wannan rana malam Ilyasu بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم mutun na farko daga cikin waɗannan bayin Allah wanda suna da yawa da suka fice wajen taimaka wannan makaranta suna da yawa amma na farko waɗanda bayan da za a yi a tarihin makarantar nan ya cika idan ba ambace su ba mutun na farko akwai babanmu tsohon shugaban ƙaramar hukumar garin Malam Alhaji Malam Sa'adu Abashe gudunmawar da Malam Sa'adu Abashe ba wannan makaranta duk wani bawa duk wani mutum da ke rayuwa a wannan gari da wannan unguwa ya santa abu ne a fili ba sai an yi bayani ba matsugunin da ya ba wannan makaranta tsawon shekaru har sai da aka zo aikin 5 km shi ya arawa wannan makaranta gida da ake karatu a wannan makaranta sannan daga cikin gudunmawar da ya bayar shi ne ma mutum na farko da ya fara saiwa wannan makaranta kayan koyo da koyarwa a wannan ƙaramar hukuma muna fata Allah ya saka masa da alkhairi sai Alhaji Mustapha Umar wanda shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da tarihin makaranta nan ba zai manta da su ba sakamakon yunƙurin neman matsuguni ko zama wuri na dindindin da wannan makaranta take yi wannan bawan Allah a cikin abin da Allah ya masa ni'ima na falalarsa ya ɗauki ainihin wani fili wanda gida ne aka yi tsarin gida ya baiwa wannan makaranta fi sabilillahi aka ainihin tunda wurin ba wuri ne da zai ishi abin da tsari ne na gida ba wuri ne da zai ishi makaranta ba aka canza shi aka baya ba mu dama muka sai da shi har naira daidai har miliyan daya domin ainihin a sama wa wannan makaranta matsuguni na talarin dindin Allah ya saka masa da alkhairi to da aka muna kiran dattijo jagoran jam'iyyar APC kuma jagora wajen tallafawa al'umma ta samar da ilimi kuma ya biyo gwamna shawara akan makarantun islamiyyu da tsangayu Alhaji Sa'adu Abashe tsohon shugaban ƙaramar hukumar garin Malam ya zo ya karɓi wannan lamba satifiket na yabo sai irin gudunmawar da yake bayarwa ga wannan makaranta da ci gaban harkar ilimi sai Alhaji Mustapha Umar shi ma ya zo ya anshi nashi satifiket ɗin wato takarda to da latin garin Malam zai karɓa wa Alhaji Mustapha Umar ko Allah ya saka da alkhairi akwai Umar bin Abdulrahman Tsoho dan masanin garin Malam shugaba na ne kuma inda aka ce magana ce ta yadda za a haɗa kai ana neman jama'a su fahimci me gwamnati ko me hukuma ta sa a gaba ne ake so a sanar da al'umma wajen wayar da kan jama'a da kuma sanar da al'umma na Malam hanyar da ta kamata to amma ka ce ga dan masani magana ta ƙare da masani na ne girma a jihar Rano Allah ya saka da alkhairi yanzu za kuma kirawo Malam Shabaliu Idris shi ma
tare da na'ibin sa malam ya tashi amma na'ibin sa shine zai karbi wannan satoji a madadin shi to muna godiya malam Umar Soho Allah ya saka da alkhairi malam Salim Mikael shi ma wannan makaranta ta ga ya dace da irin gudunmuwar da yake bayarwa tace shi ma ga takarda ta yabo akan irin gudunmuwar da yake bayarwa sai ci gaba malam Salim Salim ku Salim Mikael yana kusa to malam Salim Mikael akwai irin gudunma mai matukar yawa da ake bayarwa ta ci gaban al'umma musamman ta fuskar ilimi sai dai babu lokaci da za a tsaya a ce wane ya yi kaza wane ya yi kaza sai dai a ci da haƙuri yanzu za mu kira wa Alhaji Rabi Yahuza shi ma ga takarda ta yabo daga wannan makaranta bisa irin gudunmuwar da shi ma yake bayarwa don ci gaban al'ummar wannan yanki Alhaji Rabi Yahuza to alhamdulillah wakilin sa ya ansa sai kuma malam Abdulrahman Sani Shaibu malam Abdulrahman Sani Shaibu duk wanda aka sai da su ga takarda ko kuma ga wani abu ne yau to irin abubuwan da suke bayarwa da kuma gudunmuwar suke bayarwa ba faka dambace sai dai kawai yanayi na lokaci Alhaji Usman Abubakar kai ma ka taso wannan makaranta ta ce ka cancanci a yaba maka dangane da irin gudunmuwar da kake bayarwa Alhaji Usman Abubakar yana kusa to gaki ne ya taso da zarar mun kammala ne za mu koma wajen uban ƙasa mu ji jawabi da sa albarka kuma da zarar ya kammala jawabin zai kuma raba allo ga su dalibai domin a gabatar da darasi malam Shehu Shitu shi ma yana da tasa takardar tebu a wannan teburi wacce wannan makaranta ta ga ya dace shi ma a bashi wannan takarda tebu alhamdulillah Alhaji Usman Abubakar muna godiya Allah ya saka da alkhairi malam Shehu Shitu yana da gaskiya masu ba da gudunmawa wajen ci gaban harkokin addinin musulunci da karantarwa a wannan yanki malam Yusuf Ibrahim kai ma wannan makaranta ta ce ga naka tana godiya da irin gudunmawar da ake bayarwa sai kuma malam Abdullahi Dahir malam Abdullahi Dahir malam Kubale kenan ko to kai ma makaranta ta ga irin abin da kake yi da kuma irin gudunmawar da kake yi wajen ba da taka gudunmawar yadda za a ilmantar da al'umma da ci gaban wannan gari ta ce ga naka takardar tana godiya da irin gudunmawar da ake bayarwa malam Abdullahi Dahir mai girma uban ƙasa kafin a kai gariba allo al'umma za su su je za a ce idan ya yi jawabi sannan sai a raba allo yana zaune yana raba allo da ya kammala sai a yi sai a gabatar da sauka muna neman alfarmar mai girma uban ƙasa a jiya rano hakimin ƙaramar hukumar garin malam ya zo ya sa albarka a wannan taro mujini ne ce da al'umma albashi da zara ya kammala jawabin sa ne za mu kai ga raba allah ya bari mu gura to alhamdulillah yanzu za mu saurari jawabin uban ƙasa aiki mun karamar hukumar garin malam kuma babban wakili na amana ga mai martaba sarki rano a wannan ƙasa ta garin malam kuma da shi ne aiki mun wannan karamar hukuma zai sanya albarka wajen jawabinsa a yayin wannan sauka da raba cututtuka da aka gudanar a wannan makaranta Allah ya kara wa mai girma a jiya lafiya a'udhu billahi minash-shaytanir rajim bismillah ar-rahman ar-rahim dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana kuma ya ba mu ikon halartar wannan taro mai girma shugaban karamar hukuma a Dauho kuma mai ba wa gwamna shawara a kan harkokin tsangaro masu girma 'yan majalisa na
dan masanin garin malam dan latin garin malam dan madabin garin malam masu girma limamai masu girma ɗalibai da malaman wannan makaranta da al'ummar garin garin malam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ciyar da mu gaba kuma har ya ba mu iko kuma ya ba da dama aka muka samu a cikin yaranmu na garin garin malam zaɓaɓɓun ƙwarai suka tafi da wannan makaranta har Allah ya sa ta bunƙasa ta zama haka. Musamman shi shugaban wannan makaranta ƙananmu malam Ilyas Idris Allah ya saka masa da alheri, sauran mataimakansa Allah ya saka masa da alheri. Abu na biyu muna mai ba da gudunmuwa da goyon baya ga wannan makaranta kuma kofa abu da take gani yadda nake jin daɗi da farin ciki da annashuwa a tare da al'ummar garin garin malam ne suka bunƙasa har suka zama waɗannan al'umma a cikin aka tarbiyyantar da su aka ba su ilimi. Muna godiya kuma ina jin wannan daɗi kuma ina mai tabbatar muku da cewar duk abin da ya taso daga wannan makaranta kofa ta abu da take ko da daddare ko da safe ko da rana ko da daddare ko da wani lokaci insha Allahu in suka fito da abubuwan su insha Allahu za mu wuce musu gaba. Abu na uku muna mai tabbatarwa daga al'ummar garin garin malam mun zo ne don mu taimaka musu kuma mun zo ne don mu gyara al'ummar tarbiyyar yaranmu na garin garin malam. Don haka muna tabbatar muku da duk wanda ake ganin ɓata gari ne iro to shi ba a shirye muke a kawo da shi za mu nagartar da shi insha Allah. Daga ƙarshe muna murna muna godiya Allah ya saka wa kowa da alheri kuma waɗannan yara da suka saddace alƙur'ani kowanne insha Allah zan ba shi naira dubu dubu domin ya ci gaba nima ya sana addu'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya kara a jiya lafiya. To alhamdulillah wannan shine jawabin uban kasa mai girma a jiya Rano hakimin karbar hukumar garin malam Alhaji Lawal Abubakar Madaki wanda ya sanya albarka a wajen wannan karatu mai albarka. Kucinsa ɗalibai su shirya yanzu za a kira wani kowane ɗaya bayan ɗaya zai kai ƙur'ansa a wajen uban ƙasa ya dawo ya zauna a gurinsa bayan an kammala raba muku alluna shi gwani malam Suraka Sabi'u Kura zai zauna a wannan wuri na samun kujera zai jagoranci gabatar da darasi ga su waɗannan ɗalibai. Muna fatan waɗannan jama'a na nan gurin za a taimaka a buɗa domin a bar da shugabannin da ke tsarin damar ganin abin da zai gudana a yayin wannan sauka. Muna fatan ɗalibai a zauna cikin natsuwa kuma a yi abu cikin hanzari kowanne a kira shi taso cikin hanzari ya zai karɓo allonsa da satifiketinsa ya zo ya zauna ya natsu ya jira malam gani Suraka Sabi'u zai zo ya gabatar da karatun alƙur'ani ma'ana ya jagoranci wannan sauka a daidai wannan lokaci. Don haka Abubakar Shabaliu Abubakar Shabaliu Salisu Ɗasu Salif Ɗasu idan ya karɓa ya ƙarfi Salif Ɗasu to a ji a kai mai in ya karɓa a ba shi zuwa a nan in zauna a nan dinga dan juya dinga dan juyo ku so Hassan Dauda kaga Hassan Dauda Hassan Dauda Hassan Dauda Hassan Dauda sai kuma ne aga can gefen can gefen zara can da kuma abubakar shabaliu
Zainab Musa. Zainab Musa. Zainab Musa. Sewa. Maryam Nasir. Maryam Nasir. Ya canza ba. Aha. Rahama Ma'azu. Eh? Rahama Ma'azu. Rahama Ma'azu. Rahama Ma'azu. Nafisa Bala. Nafisa Bala. Nafisa Bala. Rafia Abdurrahman. Rukaya, Rukaya Abdurrahman. Rukaya Abdurrahman. Sewa. Salamatu. Salamatu Bashir. Salamatu Bashir. Rabia. Rabia Qasim. Hadija Nasir. Hadija Nasir. Aisha, Aisha Abdurrahman. Aisha Abdurrahman. Yahana Subara. Yahana Subara. Farid Nasir. Hey, once a minute, because of the enemy, you see, you don't think that. I thought of it, I thought of it. Who told you? I thought of it. I'm going Suema Shabalim. Sadia Salisu. Sadia Salisu. To. To kowa ya zauna ya natsu yayin da wadannan dalibai maza da mata su 35 suka karba allunan su tare da shaida da kuma gudunmuwar kudi daga mai girma a jihar Yobe. Kuma kowane lokaci daga yanzu za mu saurari gabatar da darasu daga bakin Sheikh Malami Malam Suraka Sami Tura. Marubo English. Suleiman ga kallo ni. Thank you.
kowa ke kakansa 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ويقيمون الصلاة ومما والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم
بهم وأولئك هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله العظيم الله أكبر kuma yanzu za mu saurari addu'a mutuwa daga bakin malam Shabalin Idris sai ya zo nan to malam zai hatima idan ya kammala shi ma malamin ya zo nan domin sai ya kaddace sai ya tashi ne ba alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin was salatu was salamu ala rasulina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم زيننا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قليلا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بجودك وكرمك يا كريم اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وقض ديوننا وغيظ وجوهنا وارفع درجاتنا وارحم آباءنا واغفر لأمهاتنا وأصلح ديننا ودنيانا وشتت شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين بحرمة القرآن العظيم اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وإلى أرواح آلهم وأولادهم وأتباعهم وأزواجهم وجميع ذرياتهم ورضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأصدقائنا وأحبائنا ومشايخنا وأساتذتنا وأساتذة أساتذتنا ولمن كان له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات استجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Alhamdulillah yanzu za mu saurari jawabu addu'a ta ruwa daga babban imamu mai gari da mala Allah makarantar da zakka Allah ya kara mata albarka malamin makaranta wa Allah ya kara mata hakuri Allah ya kara mata karfi ruwa dalibai Allah ya kara mu hudu wato fatan da gamu da gafara kuma Allah ya sa mu gama lafiya to jama'a ne ran Allah ya sa maka lafiya Allah ya sa mu gama lafiya kada san mu mu shi alaihi wasallam
Alhamdulillah, wannan shine kawo karshen wannan barka. Muna fatan kowa gida lafiya. Ko kuma ba na ke son gari.